me buje eh me dani duniyar nan a rike ta take wallahi gaba dai ta harge take wallahi tallahi kai wai na ji an ce duniyar nan makaranta ce ku to gaskiya aka dai mun ya suke ta fada wai duniyar makaranta ce to idan duniyar makaranta ce Nigeria a wani department take what jiki magayi